Bikira, sannu bikira, kike tunowa akwai ranar karshe. A rol din da na taka a cikin wannan fim mai tarin albarka, dan sai na ce mai tarin albarka. Rol ne wanda ni ne kusan na fito a Abdul mutum Bikira kenan, kuma na ji daɗin rol din sosai. Gaskiya sin din da na fi so wanda ya fi shiga cikin raina shine sin din da inda muke cin abinci da ni da wife dina Bikira. Gaskiya sin din ya burge ni sosai, ina jin daɗin sa. Bikira, sannu bikira, kike tunowa. Na kasa ba da gaskiya sin din da ya ban da inda muke waya. Da ni da matata Bikira take ta yanzu haka ma goshinta ko fuskanta ne a kumbure. Gaskiya ya fi kowanne ban dariya. Sannu bikira, kike tunowa akwai ranar karshe. Bikira, kin ji bikira. Gaskiya sin din da ya fi ban wahala, na sha wahala sha, shine wanda na shirya zan fita ofis. Saboda wannan gaskiya sin din na haɗa ban wahala sosai. Na makale ya kusa 1.5 wallahi.